Allah ya nufa wamban galadi man katago Baba Adam Umar wamban galadi ma ka sama ta yaka da murna nake sayya da yace yar katago da waka ta na so ka ne wadan da ta yaka murna ya tsoron yewa Baba Adam Umar me murna muke yi maka yan garma wamban galadi mana kowa a lafiya tsoron yewa Baba Adam Umar me murna muke yi maka yan garma wamban galadi mana kowa da fara zan sayo Allah wanda shi yake mini komai wamban galadi mana kowa waye sarki mai iko gani na bida kai mini maimai a lafiya tsoron gewa ka taimakayya jabbaru kai nake bida kai mini komai wamban galadi mana kowa domin isar annabi manzo shugaban anbiya mai dubu mabiya mai tarin auliya abban waliya Allah hada da duka sahabai ba za na bar su ba a lafiya tsoron gewa Baba Adam Umar me murna muke yi maka yan garma wamban galadi mana kowa a lafiya tsoron zaki Baba Adam bai talakawa wamban galadi mana kowa mu je mu yan garma taken kawa za ya bushe san kowa a lafiya tsoron gewa a dangare ne me kake wamban galadi mu tsoron gewa waza ya ce mana ba kai ba mu ma mu ce masa ba shi ba mu goda Allah ya ba mu wamban galadi ba a lafiya tsoron gewa Baba Adam Umar me murna muke yi maka yan garma wamban galadi mana kowa a lafiya tsoron gewa Baba Adam Umar me murna muke yi maka yan garma wamban galadi mana kowa mu je mu kwangir karfan jirgi wamban galadi ma Nabila ne sayyada mai waka yaban kana soma naɗi za ni zo don murna gani nan da lauma mijin Dr. Fatima giwa ko na ce maluma idan kuna nan na huta ba ni ba fargaba a ban san wanin ku ba zan ɗau wanin ku ba wallahi ga uba ga magajin uba wallahi ka riga ka girma ba za su kai ka ba